ki a sashin idaniya da na san kallon ki kadai ce zaɓi na Nadiya muradin ruhina. Na saka ka a sashin idaniya da na san kallon ki kadai ne zaɓi na sira da hasken ruhina. Farkon sauna a ido zuciya tana da bukatar ki, haduwar mu a shafin sokin tsakani na yau tattaki, da yi miki kalami na lafazin ki na sare shauki, kin ganki a ɗaki na shi ne cikakken burina. Kai ne alƙiblata, kai kaɗai na sa a cikin raina, ko da a cikin taro sira da kai ne zaɓi na. Kai kaɗai kake ƙwallon ƙwallon na da ƙalin zami, san ka zuciya ta karɓa kai ne muradin ruhina. San gini na alkinta samun ki shi ne burina, Kamila kike mai ladabi tsarin ki ya shiga ruhina, kuma ban iya boyewa kaunar ki dole na nuna ta, na faɗa na ta ke ci kaɗai allurina. Na saka ki a sashin idaniya da na san kallon ki kadai ce zaɓi na Nadiya muradin ruhina. Na saka ka a sashin idaniya da na san kallon kai kaɗai ne zaɓi na sira da hasken ruhina. Karka sani na yau kwalla lafazin da zuciya ya so, bacci barin sawa kullum dare sai bidanka, fata na buri na gani na zauna a ɗakin yau a ce min yau aure sira ta ka zama angona. Komai da akwai sanadi dan ki akai mini ruhina, shi yasa in zanzance sunan ki shi ne barina, ke ce farkon zance a cikin bayanin harshe na, inda bai baya ruhina auren ki shi ne burina. Shi so da akwai daɗi mai yansa dole ya gigice, ni fa dole na yau fari domin a so na yau dace, na samu muradi na wannan fa babban sa'a ce, yin hali kuma ga ilimi shi ne abin sai ruhina. Na saka ka a sashin idaniya da na san kallon kai kaɗai ne zaɓi na sira da hasken ruhina. Na saka ki a sashin idaniya da na san kallon ki kadai ce zaɓi na Nadiya muradin ruhina.